sa bakin salati fi sabilillahi ba abubuwa gaba ɗaya ko jogin tun daga kawo da kafa mu zo nan wurin abu unguwar sunusi aka yi ka faɗi ma unguwar sunusi aka yi gaskiya wannan abu mun je mun jogin wai mu nan masu jogin da sassafe to babu abubuwa kowa ya shiga wahala ina jin wurin na ga masoro daga mun yi da mun kana leta ko a ina hawa ana sanar da kana shi You think so they wise? yawa ka kwata gaba ɗaya wa abubuwa yanzu ya kake so a idan Allah haba wai fi sabilillah mu zo tun daga ina muka zo muna trekking to ka dube inda aka yi don girma Allah tun daga ina muka taso wannan abin duka ya sun bayi da masara mai kyau ba masara mai garanti ko in dai nan gonan ba shi ta bane gonan malam Iliya ita ne gonan malam Iliya ana batun daga can dan kudu wai kunda aka ce yana so amma ni ban yadda ba nan ta kai dawo yana son kunda wai ya kama to wani to ko kunda ya isa kama ne ta mi karan kan magunduna ne dan Allah ka cira mana ga wani kato nan na san me za a yi in na cira ba damuwa ina bani tsoron nan ka ciro baran dan dinga duduwa Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin